Na daɗe ina gasawa, na sha wuta, na sha rana, na sha hayaki. Dole in jaraba. Kawai, babu kasuwa, gari ya lalace. Malam barka dai. Barka dai. Alhamdulillah. Hankali mana, hankali. Ba komai. Ba komai. Wannan nama ne ko me? Eh? Wannan nama ne ko me? Ina tabarma ce. Shi fada ma ne? What? Tabarma kuma? Kuma mana. Haka tabarma take? To kai baka san menene ba? Kaman tsire, kaman kilishi kuma kaman balangu. Shanun ne. Shanu? Malam za ka siya ka siya da Allah. Sannan nawa zan yanka maka tun safe kenan. Rana ta fito tana neman faduwa. Garba neman mun buhu. Buhun me? Ba na ka da mota ba na dauka. Ina son siya da yawa za ka yi ko? Amma wannan na yau ne ko malam? Tun na sunana ne. Tun na sunana ne. Haba mana. Da ake ga yan bakan magana ne. Na gaya maka. Na gaya maka da ci za ka yi. Hankali, hankali. Karka damu. Ni wallahi tallahi ni na ji kamar naman karaman dabba ne. Na kuma ne. Na kuma ne. Kuma? Na kuma ne. Wanda shi ba kasuwanci hakuri ba yake so ba. Mu da rashin hakuri za mu kare shi. Mana nan ya gasu kuwa? Garba! Ya mu ruwa wanke kwatan nan. Ai ba ma ana kan yankawa ne. Dabbar. Ke dai wallahi tallahi sai ka samu magana kake ni ba ta siya na zo yi ba. To ka siya mana yanka maka. Ke wallahi nawa ne yanzu wannan shimfiɗan nawa? Wannan. Ka ba da 300. 300? 3,500. Hanta ce wannan komi? Koda ce. Koda? Koda. Koda? Ni nama nake so. Wannan bango ne. Bango? Mana ya ta ga bakan magana ne. An ga maka ba da yace za ka yi. Ka siya sannan yi. Nawa kace? 3,500. 300? 3,500. Gaskiya na maka da kyau. Bari je sai na shawara sai. Burin waka.